Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Ad-darsu ar-rabi' darasi na hudu radahu wa fitamuhu sallallahu alaihi wa sallam shayar da shi da yayi shi bayan an shayar da shi tsira da mace Allah sabata gare shi ardatu ummuhu ayyaman mahaifiyarsa ta shayar da shi wasu ƴan kwanaki bayan haifin maza Allah Nana Aminatu ta shayar da shi wasu ƴan kwanaki summa suwaibatul aslamiyya sannan suwaibatul aslamiyya ta shayar da shi jariyatu ammihi abilahabi maƙwabciyar babbansa abilah bayan mahaifiyarsa ta shayar da shi sannan suwaibatul aslamiyya sumulta masulahu mawdi'atan sannan aka nema masa mai shayarwa wacce za ta shayar da shi bayan mahaifiyarsa sannan suwaibatul aslamiyya kama hiya adatul arabi kamar yanda al'adar larabawa take su yanda suke da a zamanin larabawa kafin zuwan manzo Allah ana in ka in mace ta haihu za ta iya ba wata ta shayar mata da wannan yaron ta masa rainansa amma da zuwan manzo Allah ya soke wannan abu pistar da'i a cikin neman shayarwa sai aka nemi wace ce za ta iya shayar da shi fawajadu lahu halimatu sa'adiyya sai aka nema masa halimatu sa'adiyya shi yanda larabawa suke da akwai wanda ma sana'arsu kenan shayarwa to suna zuwa gari gari su nema wace ce za a shayar mata da ɗa sai su dauki wannan dan sai ayi tsada mai za a biya zuwa lokaci kaza sannan shayar da shi to shine aka samu halimatu sa'adiyya lokacin da aka zo wannan halimatu sa'adiyyan ta same sun zo ne daga garin su suka zo na makka sai suna neman wanda za a shayar da shi sai suka samu manzo Allah to a kissar da suka samu manzo Allah shi ta halimatu sa'adiyya ita ga yawan mijinta wannan maraya ne ba wani abu za a samu daga gare su ba kaza da kaza to da suka je sai suka yi shawara to da suka zaga a gare sai ba su samu ɗan da za su shayar ba sai wannan miji halimatu sa'adiyyan sai ya ce a ɗauke shi a haka Allah ya kore abin da za a iya shayar da shi to shi ne suka ɗau wannan to da suka ɗau maza Allah tun daga abin hawan sai aka fara gane wannan an ɗau wani mutumi mai daraja tun da da abin hawan shi ne yana daga cikin gajiyayyen abin hawan da su ayarinsu ya taho da shi da manzo Allah ya hau sai abin hawan ya zama mai ƙwari mai ƙarfi mai kuzari tun daga naka gane an ɗau wani mutumi mai daraja fa akhadhatu halimatu sa'adiyya ila baladiha sai halimatu sa'adiyya ta ɗaukai zuwa garinta liyassafira don ta fa'idantu min safa'il hawa'i daga kyakkyawan yanayi ma'ana tunda ta ga wannan abu ya faru sai ta tabbatar da za ta ɗau wannan mutumi mai daraja saboda kila ba iya wannan kawai za a samu ba wa fasahatu sukkanil badiyati da fasahar mazauna ƙauye Allah ya wa mutanen ƙauye wata fasaha wanda su kaɗai yawa ba wa ƴan birni ba shi ma wannan baiwa ce saboda idan ka je ƙauye za ka ga yadda ake rayuwa ko wanda bai taɓa zuwa asibiti ba kuma yana rayuwa kuma yana ciwo kuma ana ba shi magunguna ya warke sannan akwai abin da aka zo yi na dabara za ka ga ƙauyawa sun fi ba da ilimi a kan a yi wannan abu shi ne wa fasahatu sukkanil badiyati da fasahar mazauna ƙauye wa kanat biladuha garinta ya kasance ita halimatu sa'adiyya mujdibatan garin mai fari ne ma'ana suna da ƙarancin abubuwa abinci dabbobi tattalin arzikin dai garin kaɗan ne mujdibatan mai fari ne famat kabilata hal khairat wal barakat da zuwan manzo Allah sai gari ya kasance mai albarka abubuwa sun yalwata komai ya samu ba abin da ya zama mai ƙaranci wal barakatu da albarkatai da Allah ya wadare saboda zuwan manzo Allah mudata iqamatihi bainahum tsawon zaman sa shi manzo Allah a tsakanin su wa ba'da sanataini bayan shekara biyu fada matu sai halimatu sa'adiyya ta yaye shi shine wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra to bayan shekara biyu sai halimatu sa'adiyya ta yaye shi
sun matsalabar baqahu indaha bayan ta yi shi sai ta nemi kuma ya zauna a wurin ta sabida limana laha minhu sabida abinda ta gani daga gare shi minal barakati na daga albarkatu to bayan wannan yaya farin da aka yi da abun hawa da ya zama mai kuzari akwai abun ujuzozi da suka faru da manzo Allah a wurin Halimatu Sa'idiya shine ta nema daga ta ga wannan abu shine ta nema ya ci gaba da zama a wurin ta fatan marba sanawati sai manzo Allah ya cika shekara 4 sun maraddatu ila ummihi sai ta maida shi zuwa wurin mahaifiyarsa Nana Amina kenan mana Halimatu Sa'idiya ta shayar da shi shekara 2 sannan ta yaye shi shekara 2 sannan aka dawo da shi wurin mahaifiyarsa yana shekara 4 Aqib TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode